Masu kalomo Assalamu alaikum da fatan kuna lafiya barka da Ramadan. Tun a shekarar da ta gabata ne mutum-mutumin inji masu sifofin ɗan Adam suka ƙara jawo hankalin jama'a daga bangarori daban-daban na ƙasar Sin, kama daga bangaren masana'antun ƙere-ƙere zuwa bangaren shagunan da ke gefen titi. Tun daga shekarar da ta gabata har zuwa yanzu, sana'ar mutum-mutumin inji masu siffofin ɗan adam na samun ci gaba sosai a ƙasar Sin, inda ake ƙara amfani da su a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum. Mutum-mutumin inji a shagunan Beijing suna iya samar da hidimomi ba tare da taimakon ɗan adam ba. Kuma ana amfani da irin wannan mutum-mutumin inji sama da 100 a duk fadin ƙasar, waɗanda suka shafi ɓangarori daban-daban ciki har da raba magunguna. A wata masana'anta da ke gabashin ƙasar Sin, ana amfani da mutum-mutumin inji masu tayoyi 4 don jigilar hajoji tsakanin wuraren samar da hajoji. Al'amarin da ya taimaka sosai ga rage ayyukan ɗan adam a cikin irin wannan muhalli mai zafi. A halin yanzu ana gaggauta amfani da mutum-mutumin inji masu siffofi ɗan adam a cikin masana'antun ƙere-ƙere a ƙasar Sin, inda ake sa ran cewa za su samar da ƙarin guraben ayyukan yi, sabanin tsoron da ake yi na rage guraben da za su iya haifarwa. Ƙwararru suna ganin cewa yawaita amfani da mutum-mutumin inji na buƙatar ma'aikata su naƙalci fasahohin aiki na zamani, yayin da mutum-mutumin injin za su gudanar da manyan ayyuka masu nau'in gaske tare da kyautata rayuwar ɗan adam.